اتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Allah yana cewa wata ba su millata abayi na bibi addinin nan na iyayena, addinin da iyayena suke bi. Suwa iyayen nawa Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Ba kana lana an nushrika billahi min shay. Ba sai taba yiwa a gare mu ba ce muna tara bautar Allah da wani abu. Haka yake. Wannan Allah ya gaya mana yadda annabi Yusuf alaihi salam ya faɗi cewa ko dan suwaye shi. Saboda haka ba laifi bane idan ka ce ni ne wane dan wane kuma jikan wane. Musamman ma idan iyayen da ke haka. Wata rana an taɓa yin wannan magana wata rana ina tafiya a cikin motar haya da ɗewa ma shi ke nan sai ana hirar waɗansu mutane wanda suke zuwa su je wani waje su ce su ƴaƴan waɗansu ne waɗanda ba su ne iyayen nasu sai na ce ni ko gaskiya ba zan iya danganta kaina da wani uba ko ba faɗana ba je in ce ni ne ɗan wani ko ba ni ne ɗan nasa ba sai wani dattijo yana da wasu wani ka da ce na yaro wani kirki ke gari ka sai ɗan wanda wanda ne ni yadda za a yi ko wanda zai faruwa ne dole ka koyi ma haka ya ce bai san kuma ya yi ba da abokan kaya ne za mu je shi ke nan aka bar haka da muka tashi a haka haka annabi sai ce wata ba su millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ba kana da an shi ke da yi shi to ba yi wani mutar da Allah da wani ba zalika min fadlillahi alaina ita wannan fadlan Allah ne gare mu sai ce wa ala nas ba kuma ya mu wayo ba ya yi wannan su ba walakin aktharun nas la yashkurun sai ne me mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah wala tajibu aktharahum shakirin mafi yawan su ba za ka su haka lakin aktharun nas la yashkurun ba za su zama yin haka ba za ka ga suna godiya ga ni'imar da Allah ya yi a gare su ba ma'anar godiya ga ni'imar Allah shine a biyayya ga Allah a cikin abin da ya yi wanda ya baka ci ya baka sha ya baka lafiya ya baka sutura ya baka wajen kwana ya sa ka za ka iya kallon abu kamar ya shi ya ce maka kai aiki in kai aikin zai maka sakamako kuma aikin da ya ce kai din tilas ne amma kuma kai zai ba wa ladan kuma in ya tashi zai maka sakamako mai kyau wanda ya maka wannan wa ya kamata ka gode wa shi kada ya kamata ka gode shi ne Allah madaukakin sarki ka tambayi kanka ya kake yin bacci ka tashi in baka san amsar ba to Allah ne yake sawa kai haka ka tambayi kanka in ka rubuta da gudu ya kake iya tsayawa in baka san amsa ba Allah ne yake sa kake ka tambayi kanka ya kake in ka kwanta ka iya tashi in baka san amsa ba Allah ne yake sawa kai ka tambayi kanka ya ake in ka zo cin abinci yake ciwa in baka san amsa ba to Allah ne yake sawa kai in kuma ka san amsa ka san cewa shi ne mai ba wani ya ce wani abu walakin aktharun nasi la yashkurun kalilan ma tashkurun wa qalilun min ibadiy shakur dike masu godiyar yan kadan ne mafi yawan ba sa godewa shi ne sai Allah subhanahu wataala a nan annabi Yusuf alaihi salam kafin ya musu ai sun tabbai ka ba mu labarin fasarar mafarki kaji sai ba fasarar mafarki ya fara kira farkon abin da ya fara kira ya fara nuna musu mustawa su da ilimi ai kun gani na iya kaza da kaza ko cikin abin da kuka gani ma har da ba ku labarin abincin da zai zo muku kuma ya zo kamar yadda na gaya muku kuma ba waya muke ba text message aka min ba dan wannan lokacin duba musu Allah ne yin wahayi Allah ne ya sanar da ni ba bugawa ne na goge ba na share na kankare ba na bari wannan ba da kai ne na kalli wani waje ba na ce da hango abu kaza ba ko da kawai su ne za a kawo abu kaza yin kan zuwa خلاص magana ta kai shi ne an kai na yin haka ko ce to wannan abun da yasa kuka ga ina yin sa addinin da nake yi shine ya farkon da wannan abu wata ba ku da tarabani addinin iyaye na kenan Ibrahim da Isa da Yaqub haka suke bin tawali
babban shi ne Ibrahim ɗansa Ishaqu kuma ɗan wannan Ishaqu Yaƙub shi kuma Yaƙub shi ne babana kuma wannan fadalan Allah ne ya gare mu ba za mu taɓa kare mutum Allah da wani ba fadalan Allah ne a gare mu yayi ga mutane amma mutane ba irin su ba sa godiya da Allah subhanahu wataala ni kan na gode ina faɗa ne dan godiya da Allah madaukakin sarki sannan sai ci gaba da wa'azi يا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار يا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار يا صاحب السجن يا ku abokanai na kurkuku katiba don ya ƙara jawo hankalinsu wannan yana ɗaya daga cikin asalibu da'wa shi zaka ga ce ya ƙauni ya ku mutane na don hankalinsu ya maido hankali zuwa ga wato su samu nutsuwa zuwa ga abin da ake gaya musu yace ya ku abokanai na da muke zaune tare da ku a kurkuku arbabun mutafarriquna yanzu iyayen giji waɗanda suka zama mutafarriquna ɗaiɗaiku a wurin rarrabewa khairun su suka bi amillah ko Allah alwahid makaɗaici guda ɗaya tilo al-ghaffar mai tilasti su ya kamata a yauta ko wannan wanda yake makaɗaici mai tilasti da ya kamata a bautawa kaga dawa ana kiran su kenan sai aka kasance yana magana da su ne amma maganar a fili yake yin ta duk yan kurkuku ana ce kafin a fasara musu fasara su wara a jawo su zuwa da Allah tukuna mutafarriqun malaman tafsir suka ce mutafarriqun nan ana nufin za ka gan su mabambanta a wajen kamanninsu da shakalinsu wani gunkin ka gan shi dan turkur dan gajere wani a yi shi dogo wani a yi shi mai babbar fuska wani a yi shi mai siririyar fuska wani a yi shi baki wani a shafa mar farin fenti wani a shafa masa jan fenti wani ita to yanzu waɗannan su ne wani ka gan shi da sifar tsoho wani ka gan shi da sifar yaro ƙarami wani ka gan shi da sifar jinjiri wani ka gan shi da sifar doki wani ka gan shi da sifar jaki wani ka gan shi da sifar zaki wani ka gan shi da sifar saniya wani ka gan shi yanzu wannan mutafarriquna din a ce wasu suka ce shi ne ko kuwa su a wajen suna cewa akwai ubangijin iska akwai na rana akwai na wata akwai na iska akwai na ruwa akwai na dare akwai na wuta duk akwai ubangijin da idan kaga wuta ta zo to ubangiji wanda ne ya tada idan kaga ana ruwa ubangiji wanda ne yake yin ruwa idan kaga ana iska ubangiji wanda ne yake wannan din nasa kai wani waɗannan iyayen gidan su ai sai da ba da aka zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yana kira a cikin ajalul alihata ilahu wahida inna hadha la shay'un mujab sai mai da iyayen gidan duka baki ɗaya zaman ko gidan ya kai kuna abun mamaki ne wa zai yi ruwan wa zai yi iska wa zai yi hasan wa zai yi udari wa zai yi duka wannan wa zai yi su shi ne sai ya fara rubuce musu wannan aqida din ta shirka da rarraba Allah ya kawo musu aqida ta tauhidi da karaita Allah shi sai kawo ta'biri yayin ibada da al-wahid makadaici kuma ya kawo ibada ta tsawatarwa al-qur'an mai tilanci wanda in ba ku ba za ku dandana mukar ku a wajensa shi ne Allah ke su suka fito shi ya sake koyar wannan abu ya ce ba ta abu da ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله ينشر أي يوسف يرجع ولا باس لا ما تعبدون من دونه
ba wasu kuke bauta ba shi Allah ba wani abu kuke bauta ba illa asma'an sai waɗansu ababen da kuka sa musu sunaye wato sunaye sammaitumuha antum kun ka sa musu sunan da kanku ai shi ne kurewar lalacewar kenan ka je wajen kafinta ka ce ya sassaka maka kujera ya mata ganki iri kaza kuma ka dauko da gidan ka ce ita ce ubangijin ka sassaka da al'adun koyarwar mai sunansa mai sassaka ya sassaka wa kafin gunki ya ɗauko gunkin ya kawo gida kuma ya ce ko shi ne ubangijinsa shi yake bauta shi ne ya kuɗi aka yi ya biya kuɗi an sassaka masa ubangiji da yake roƙo ya biya wa bukata ga wani aika da common sense ba zai da biyar to shi ne sai yake cewa ai ba wani abu ke bauta ba illa asma sai sunayen da ku kuka kirkira sammaitumuha antum ko kuka kirkira su da kanku wa aba'ukum da iyayenku ba an zama zama da hannun su ba Allah bai saukar da wannan abu a matsayin hujja ba dan babu dalilin ku akan cewa haka ne kawai kun yi ne shi yasa wani wajen ce duk da kuma yin zauzar ba ana kuke biya sai zarga ko to haka yanzu gashi nan kun zo kun sassaka kun sa musu suna kuma kun ce suna iyayen gidan ku idan hukumu illa lillah hukunci ai ba wajen kowa yake ba sai ga Allah amma Allah ya yi umarni Allah ta abudu kar ku bauta wa kowa illa iyyahu sai shi kadai wannan haka yake zalika wannan abin da za ku yi bautar Allah shi kadai shine addini qayyim addini mai kakke wanda babu kana ko karkacewa a tare da shi addinin kadai ta Allah shine wannan addini na iyayen nan da Ibrahim da Ishaq da Yaqub wanda muka ce ba ma ta tare bautar Allah da wani wannan addini shine addini mai kakke walakin da akthar nasu la ya'lamun amma dai wanda yayin mutane su gane haka ba na'am يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيشمل فتأخذ الطير من رأسه وهو الأمر الذي فيه تستفتيان. يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. سيجب على مصر الزوجين سيجب على مصر وكان magana yan uwa shi sai ake cewa duk inda ka samu damar da za ka iya kira na zuwa ga Allah kada ta Allah ko mutumin zakka ya koma da ni to kai kokari ki amfani da wannan dama kamar yadda Yusuf ya yi saboda haka idan dan baya yana zuwa wajen ka yana nuna yi kokari da amfani da bashi din da kake yi ka sa shi ya daina shan baya kai matsalar da in an baka ruwa za ka sha baya wallahi ya kalli abinci nake so da ce abinci nake so ka ce to a kira mai abinci ba zan ƙara ba ka ko gona ba in ba ka daina shan baya a haka in Allah ya taimaka sai yi ka shan baya haka in kaga mutum yana yin wani aiki na banza kuma kaga kana da wata fursa wacce za ka iya amfani da ita to yi kokarin kai yi wannan opportunity din dan ya kasa shi ne ka kira shi zuwa ga Allah asali na da'awa sani na yin da'awa ba iya kadai wannan wanda kake gani a zahiri ba akai ina ce har yanzu masu ce barakarwa suke yi da dai wallahi ya kayyana su abin da ke faruwa sai yake gani abin da suke fara me ne yake faruwa nan sai ce musu to na farko dai kun ga ya fara nuna musu abin da ya kware a kansa kun ga dai ko abinci za a kawo sai ya ba ku labarin abincin kafin ya zo kuma sai ya zo kamar yadda na faɗa kun san wani abin da ya sa nasu yake muku haka ce ɗaya daga cikin abin da ubangiji ya sanar da ni a shi ma kana da wani ilimi da Allah ba ka yi amma wannan ba dubu wani ba na yin duba ba mana da addini wanda su ga yadda da ita ka Allah ba mana da addini wanda su yadda da lafiya za a yi lafiya za a kashe a kiyama na bar duk wani addinin da bai yi imani da Allah ba mana da shi
na bi addinin iyayena da kakannina su ne Ibrahim, Isaka, Yakub, ba ma tare da wani Allah da wani, wannan fadalar Allah ne gare mu, kuma ya yi wa mutane ma, amma mutanen ba sa gane ba shi sa ba sa koyewa. Ita yanzu ku abokanai na zama kurkuku da duk masu sauraron mu a hirar nan da muke yi, yanzu iyayen gidin da aka zo su ɗaiɗaiku ga sunan da yawa, ga sunan kala-kala, su ne suka fi koko wanda shi kadai ne mai suna Allahu, mai suna Alwahid, mai suna Al-Qahhar. Waɗancan wanda kuke bauta ba, kuma kuka kirkire su da kanku, kuka sa musu suna da kanku, ana da saukar da dalili a kan haka ba. Ai hukunci yana wajen Allah, kuma ya yi umarni kar a bauta wa kowa sai shi kadai. Wannan bin wannan addini shi ne addini mai gadde, amma mutane da yawa ba su sani ba, kaga sun mai yawan hankali su wajen sa. Sun saurari wa'azi an gama, to ga fasarar mafarki. Ya tsari mai sirri a kokarin ya zama kurkuku, amma a rukuma na yankutan da ya tsira ba ba, zai ci gaba da shayar da ubangidansa giyar da ya saba ba shi yana sha, wato zai tsira. Wa mal'akaru shi ba ɗayan ɗan uwan ɗayan sai rike sunansa. Bai ce kai mai shayarwa za ka ci gaba da shayarwa ba, kai kuma mai ciyarwa za a soke gaba. Sai ce to ɗayan ku zai ci gaba da ya tsira ba hukama, zai fita har ya ci gaba da shayar da ubangidansa abin shan da yake ba shi. Wa mal'akaru shi ko ɗayan fa yusdabu za a soke shi, a kashe shi kenan, za a gicciye shi. Wata abin zai yi za su yi, tsuntsaye za su rika zuwa suna cin kansa, nuni zuwa ga ya mutu kenan. Dan in ba ya mutu ba, sai ka ga ya za a yi, to za a kashe shi. Ba ce da ya musu wannan suka ce a'a ai ba gaskiya muka faɗa ba. Ce ba gaskiya wannan ke to kudiyar amrul ladhi bi tasabtiya al'amari da kuke muka to haka sa kuma ya riga ya zartu. Shi da ran magana ta gari haka za a yi. Wannan annabi su ya musu wannan fasarar mafarki, idan har mafarkin nan da gaske hakika ya faru to ba ga fasararsa. Idan ma mafarkin nan kirkirarre ne yanzu aka faɗe shi to ga dai fasararsa. Idan ma mafarkin nan bangare ɗayansa gaskiya ne, ɗayan kuma ƙarya yake kira, to dai wannan ne ita ce fasara, tun da kun gwada niyyar mafarki to haka yake ce. Shi yasa ake cewa kar a ta ganin da fasarar mafarki. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idan ya juz'i ne daga juz'i na annabta, akwai inda yace 40, akwai inda yace 46, akwai inda yace 47, akwai inda yace 45, akwai inda yace 70 juz'an min an-nubuwa. Wannan duk bayan da su bayan musali Abu Huraira, Abu Zar da Fati an ruwaita daga wajen su da irin wannan. Saboda haka shi sa ba a so a danganta yin haka, amma aka ce mafi yawa wanda ya fi gaskiya a wajen magana, to mafarkinsa ya fi zuwa da gaskiya. Amma wanda ya zama kuma mai cika faɗa gaskiya ba a ciki, sannan mafarkin ba kirkirarsa ake yi ba. Yanzu da za ka ji mutum kawai shi zai mafarki ne zai maka yanzu shi, ya zai kirkirar maka mafarki ya mafarkin a yi a gama, kuma a jima kuma ya ƙara dasawa da mafarki ke rasa gane kawai wani abu. Ni ba na iya gane mafarki, ba na iya ɗaukar shi, ba na iya gane da ya yi ina mafarki. Ko wata kila ni saboda na yi nisa da annabtar bai mai da ni. Amma wani ma da za ka gina sai ba ka labarin mafarki, a yi mafarkin a gama ya ɗauka ya dasa daga inda ya tsaya a ci gaba a zo a hira a kawo magana a kai. Akwai mutanen sabon malamin da mafarkin su kala za ka ji. Amma wani abu da ke faruwa a ciki shi ne shin wai mafarkin din nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani mutum ya zo wajen sa yace har Rasulullah na yi mafarki na je yaki sai aka dace mun kaina sai kai ya fara kasa sai na ji kan nan da ku ya cike da rubuci maka ina bin sa yana wuce ina bin sa in kawo kaina in manya shi a cikin gangar jikina shi kuma kai na da matsala shi kai zuwa yace ya ɗan ku zai fara shi kan da ta wasa da shi kuma ya zo ya ba mutane da bani yace ita ruya yace kala ce akwai bishara daga Allah ko kai ko a maka akwai zancen zuci yanzu ka wanda ya shuru da sakwara da shan ba in ya wata wacin safe ba ma maki ya tsakar da ana ruwan sama yana ba ke mafarki
ya kirkiye a cikin kuri. Sau da abin da ya fara da tunanin sa kenan. Zancen zuci ko ya ce sai kuma wasan shaida. Kamar irin wannan da wannan mutum. Wasan shaida. Amma da zarar ka je kai wajen mai neman fasarar gwamnati ya fasara maka a karan farko domin ba sai aka ci wasu yawon da ba. Shi yasa ake so a yi zaka. In za ka faɗi ne a duka gaskiya. Shi ne magana. Saboda haka sai na Yusuf alaihi salam ya ce ƙungiyar abu zabi bi da tafiya ya ce kuma ai kada ba kina biyar da ya wuce. Kada abin ya tabbata. Ɗaya kan sai an ce shi. Ɗaya kuma zai koma bakin aikinsa. A nan wani su Yusuf ya ga za su zama. Waɗannan mutane yanzu za su fita. Saboda bayan kwana uku da wannan fasarar mulkin sai aka zuwa da su. Amma ɗaya ya koma aikinsa ya kuma aka so ne ya kashe shi. Saboda haka da gaskiyar da rigirar biyu ta za shi da kuma suna da za su samu madina zuwa mulkin fasa. Saboda haka wannan shi ne a darasin na gobe insha Allah ta'ala shi ma da abubuwa da yawa saboda Annabi Yusuf alaihi salam ya nemi cewa wannan ɗayan ya ambace shi wajen ubangidansa. Wannan ma akwai tattaunawa da malaman tafsir suka yi a wajen insha Allah ta'ala gobe za mu shi cikin sa insha Allah. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وكنا لنهتدي لولا ان هدانا الله ما شاء الله يقول انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا بخشيتك ما تهون به بيننا وبين معصيتك وبطاعتك وشكرك من جلالك ومن الذين وتهم به علينا مسائل الدنيا ومتعنا باسمائنا واصلنا وقوتنا ما احييتنا واجعل والدينا وجبارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا فقيرا الا اعطيته ولا طالبا الا عطيته ولا حاجه في خير الدنيا والاخره يا ذا الجلال والاكرام اسمعهم الا قضيتها يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله